Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin daga duniyar marubuta daga nan zauren Alkhairi TV. Har yanzu muna nan a cikin littafin al'adun wasu wanda Batul Mamman ta rubuta. Hajara na sallama gidan yayar tata ta haɗu da babban ɗan anti Fa'iza Abba zaune a bakin ƙofar gida. Hannunsa ta gani a naɗe alamun gyaran karaya ko gocewar ƙashi. Yana ganin ta ya rungume ta. A ɗan tsoraci ta ce, "Babana, me ya samu hannunka?" Ya ce, "Faɗowa ne daga kan babur ɗin baba." "Ba dai hatsari kuka yi ba ko?" ta tambaye shi suna shiga cikin gidan. Ya ce, "A'a, jiya da daddare na hausa na faɗo." Anti Fa'iza na jin muryarsa ta fita tana mata sane da zuwa. Ta ce, "Kafin ki fara ƙorafi, jiya abin ya faru. Ni kuma ba na son tada wa mama hankali, shi sa na bari sai ya samu sauki tukunna." Hajar ta ce, "To ba komai, Allah ya sawaƙe." Sauran yara ukun suka zo suna mata sani da zuwa. Mai bin Abba ce ta kalli Hajar da kyau sai ta ce, "Anti kin ga fuskar ki ta yi fari, kafar ki kuma baka, ko ke ma mai bilicin din ce irin ta fim din nan?" Gaban Hajar ya faɗi. Anti Faiza ta bar raba kayan wankin da take. Ta ce, "Ba za ki make ta ba? Kina jin abin da take faɗa?" Nabila ta ce, "Allah kalli kafarta da fuskar take gani." Anti Faiza ta taso za ta kai wa Nabila duka, sai ta ga Hajara na jin siket ɗinta za ta rufe kafarta. Anti Faiza ta ce su fita, tana mata wani kallo. Gabaki ɗaya Hajara cikinta ya ɗori ruwa. Tun kafin ta tambaye ta ce, "Wallahi mama ta yi min faɗa ɗazu, kuma ba zan ƙara yi ba." Anti Faiza ta ce, "Da hauka kika fara shafe-shafe?" Ta fuske jakar kayan Hajara, ta zazzage ta a wurin tana duba kayan tana faɗa. Hajara a hankali ta gode wa Allah, ta gode wa Zuhra ta karɓi ribam ɗin mai gashi a hannunta. Anti Faiza kuwa ta ƙare mata ta tassana ta ce, "Ke da Zuhra kuke yi ko?" Hajara tana matsar kwalla ta ce, "A ni kadai ce, ba wani nan, abokin barawo ai barawo ne, kuna tare wata rana za ta koya ne." Ta fara laliban wayarta, "Bari in kira Umma in ci ta turo min ita, ko da zuwa Asabar ne in ja mata kunne, wato kun girma za ku fara nuna wa duniya cewa ba ku taɓa mafaɗi." Ita dai Hajara kuka kawai take tana ba da haƙuri. Bayan kwana biyu, Zuhra na zaune kan kujera karama a kofar kicin. Umma na ci tana duba miya da yar kalamar fitilar ta gwamnati ta gaza. Zuhra ta rike ciki ta fara waka. Dan kanzo ta ci gaba da wakar almajirai tana bara. Umma ta ce, "Zuhra, ko wanne ku miki kwano ne?" Ta washe baki. "Umma kin gama girkin?" Ta ce, "A'a, wai da ki tafi makota bara." Baki Zuhra tuwo tana rike cikinta. "Ni shi yasa bana son kice za ki yi girki Umma, musamman tuwo sai kin daɗe. Miyar nan tun kafin magariba kika ɗora, gashi har an idar da isha." Umma ta ce, "Ni kuma kin ga bana son ɗanyen girkin nan naku, sai a yi tuwo da miya cikin rabin awa." Suna magana baban yara ya shigo. Zuwa tana matsayi da cikinta. Ta ce, "Sannu da zuwa." So take ya sa Umma ta kaɗa miyar. Dariya ya musu ya shige ciki. Ga mara juriyar yunwa ga kuma mai daɗewa a girki. A falo suka zauna suna ci. Da yake ba wuta, Zuhra kasa jira ta yi tuwon nata ya huce. Ta samu fifici tana fifitawa tana ci. Ta cika bakinta da tuwo ta ce, "Umma kin iya girki sai da daɗewa." Umma ta ce, "Ba za dai ki yaba min ba sai kin haɗa da mita. Wannan mijinki sai yayi daga saurin noma." Baba ya ce, "To dai kada ki takurawa babata." Ya fito da wata leda daga aljihunsa, ya danne da dungulmin hannunsa, sannan ya bude da ɗayan hannun ya zaro gasasshiyar kaza. Umma ta ce, "Yau daɗi za mu ci kenan baban Zuhra." Ya ce, "Ya'u ne ya siya, shine ya ɗebar min ya ce na kawo wa Zuhra." Daɗi ya kama ta, ta je gaba shi ta durƙusa. Cinya ya ɗauko da fuka-fiki guda biyu ya miƙa mata, da murna ta koma wurin zamanta. Kamar an ce ta ɗaga kai, ta hango hannuwan iyayenta a gefen kwano suna ƙoƙarin raba wuya za su ci. Duk zumuɗin take na cin wannan abu. Lokaci guda ta ji wuyanta yana ɗaci, hawaye isa mata, ta yi saurin gogewa, ta ɗan gutsar naman kaɗan, ta ce, "Wash." Umma ta ce, "Kin ƙone ko? Dama cin abinci irin naki ai dole sai kin ƙone." Zuhra ta ce, "Haƙorina ne yake min ciwo. Daga na sa naman a cikin bakina sai ya fara zafi." Baba ya yi mata sannu, ta tashi ta mayar da duka naman. "Gashi ku cinye, bakina zafi yake." Baba ya ce, "Ki ajiye zuwa gobe mana, idan ya lalace baba ai sai na yi kuka." Ta ɗauki tuwon, "Bari na kai wa almajirai, ba zan iya ci ba." Ta fice tana fifita baki. A bakin rariya ta tsuguna ta cinye tuwonta ta wanke bakinta. Umma ta ce, "Yaran ji ki shiru ko bakin ne?" Ta ce, "Almajiri nake nema a waje." Wuraren 11 dare su Umma sun kwanta. Zuwa ta lallabo ta fito falo. Ta yi sa'a kuwa ledar naman tana nan kan tebur. Zuwa ta buɗe ledar a hankali, ta sami 'yan kasusuwan da basu cinye ba duk ta tsotse don naman ya yi mata daɗi.
Baba ya taso, Umma suka tsaya ta kofar tagar ɗakin su suna kallonta. Hawaye Umma take sosai, a hankali ta ce, barin mana ta yi mu ci. Baba ya ce, muna tausayinta, tana tausayin mu. Allah ya albarkaci rayuwarki Fatima. Suka koma suka kwanta. Da safe Umma ta riga ta tashi, ta fito suka gaisa, ta ɗauko tsintsiya da fara shara. Umma ta ce, kamar na balle da naman nan a falo ko? Zuwa ta ɗan tsorata. Ta ce, ai da asuba na ɗauka na saboda ɓeraye, amma bara a duba. Umma ta yi murmushi kawai ta fita tsakar gida. Kafin karfe 9 ta gama shi dukan wasu ayyukan da za ta yi. Wanka ta yi, sannan ta yi shirin islamiyya tun da asabar ce ana zuwa ta safe. Ta gama shirin ta tsaf, sannan ta yi wa iyayenta sallama ta fita. A darasi na 3, malama Rabi'a ta shigo ajin. Ita kadai ce mace da take koyarwa a islamiyyar, tana koya musu nahu. Zuhra jira ta yi sai ta kammala darasin gaba daya, sannan ta ce tana da tambaya. Yan ajin suka so masu dariya sanin halinta. Wata tambaya idan ta yi sai ka ji kamar shirme, ita kuwa sai ta dake, sai an bata ansa sai ta ce na san kuma kun karu. Malama Rabi'a ta ce ina jin ki Fatima. Zuhra ta ce menene hukuncin macen take karin gashi take kuma bilicin a musulunci? Malama ta yi murmushi, ai hukuncin su a bayyane yake, babu kyau. Zuhra ta ce ai ni ma na san babu kyau, ina nufin wata aya ko hadisi da yayi nuni an hana ko kuwa fatawar malami ce kawai. Malama Rabi'a ta ce bari mu fara da maganar karin gashi, tunda shi tabbas akwai ingantattun hadisi a sahihul Bukhari da Muslim da suka nuna a yin hakan ba shi da kyau, kuma an yi hani da yinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa mai karawa wata gashi da kuma wadda aka kara mata. Ki duba hadisi na 5934 a Bukhari da kuma na 2122 a Muslim. A wani hadisin kuwa Asma'u binta Abubakar radiyallahu anha ta ce wata mata ta zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta ce masa za ta aurar da yarta, amma lalura ta sa gashin kan yar ya zube, shin za ta iya saka mata gashi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi kashedi ga mai karin gashi da wadda ake karawa. Bukhari 5479 da Muslim 3962. Malamai sun ɗauki ƙarin gashi a matsayin yaudara, sannan kuma sun yi hani da shi. Akwai hadisin Muawiya radiyallahu anhu wanda ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarin gashi yaudara ne. Sahihul Bukhari 3229. Ta koma ga sauran ɗaliban gaba ɗaya, ku kanku a ma'aunin hankalinku kun san cewa akwai ha'inci a ƙarin gashi, banda asarar kuɗi da kuma warin da yake yi akan mai sawa. Sannan kuma duk mai ƙarin gashi ba ta taɓa rufe kanta gaba ɗaya, domin ta yi ne don a gani. Asali ma a shekarun baya muna ganin mace mai ƙarin gashi mun san ba musulma ba ce, sai gashi a halin yanzu mun ɗauki al'adunmu da ɗabi'unmu mun watsar, muna amfani da al'adu da ɗabi'un wasu. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Sai tambayar ta biyu akan masu shafa mai don su canja kalar fatar su daga baya su koma farare. Wasu ma masu salamar fararen ne suke koɗewa don su koma su yanda suke fari. To duk wannan yana cikin nau'in canjin halitta wanda Allah ya yi hani da shi. Sheikh Ibn Uthaymin ya yi bayanin canjin kalar fata na dindindin kamar bleaching a matsayin laifi kamar na masu yin tattoo, kankare haƙori a yau shirya. Irin waɗannan laifukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu tsinuwar Allah ta tabbata ga masu yin su. A ɓangaren lafiya kuwa mun san cewa babu wani nau'in bleaching wanda ba shi da illa ta kusa ko ta nesa, wanda mun san Allah ya hana mu cutar da kawunan mu. Zuhra ta yi godiya ga malama Rabi'a sosai. Duk bayanan da ta yi kuwa ta rubuce su a 'yar takarda wanda za ta nuna wa Hajara shaida. Ta so a ce Hajara tana nan ta yi wannan tambayar. Daga bakin kofar ɗakin 'yan mata biyu suka ce da mama mun tafi, ba tare da ta ɗago kanta da kan laptop ɗin da ke gabanta ba, ta ce Allah ya kiyaye hanya ku gaishe su. Shiru ta ji ba amsa ba, ta ɗago ta ga har sun tafi. A ran ta ce na rasa sauran me yaran nan suke yi. Hajiya ta fito daga ɗakin Alhaji da ta ji karar mota, sauri take yi saboda tana so ta ba su saƙo su siyo mata a hanya idan za su dawo. Kayan ta gani a jikin Adabiya ne yasa ta ƙara sauri, tana kwala musu kira. A tsorace Adabiya mai shirin shiga mota ta jiyo. Hamiya ta ce shikenan mun gama yawo. Ko kaɗan ba haka suka so ba. Hajiya a ɗakin Alhaji suke
shi sa yaran ba ma su leƙa sun yi mata sallama ba. Ita kuma mama dama daga bakin kofa suka yi mata, ba sa so iyayen su kayan da ke jikinsu. Hajiya ta fito har waje rai a ɓace ta ce duk ku shigo ciki. Mama ta fito daga ɗaki ta ce Hajiya lafiya? Kafin ta bata ansa yaran suka shigo. Ya salam, Hamida, Adabiya, me haka kuma? Hajiya ta ce ke ma ba su ce miki za su tafi ba ko? Ni ma karar mota na ji na fito da sauri, ashe rabon ido na ya gane min ne. Hamida yar shekara 22, jeans ne a cikinta da top wadda ko rabin cinya bata rufe mata ba. Duk ta dame ta sai ta yi rolin da dan karamin mayafi. Adabiya mai shekaru 19 kuwa skirt ne a jikinta amma ita ya matse ta har shatin pant ɗinta ana gani shi ma don ita ta fiye ta jiki ne shi sa ta saka skirt da matsatsiyar riga yar karama wadda hadda belt a samanta an ƙara tamke ta da ɗan ƙaramin mayafinta. Hajiya ta kalli yayan Nura, kai mahaukacin ina ne da kana ganin sun fito a haka kake shirin jan mota? Ku faɗa min gaskiya, ina kuke shirin zuwa? A tare suka ce gidan yaya. Mama ta ce ni na rasa me ake yi a gidan yayan nan naku. Jiya kun ce aiki za ku taya Izzatu, yau ma kun ce aiki za ku ƙara yi. Ko fakin suke yi ne za su tashi ba mu sani ba. Ta zauna akan kujera kusa da Hajja ta ce ni a iya lissafi na ma ai sai ƙarshen August za a yi birthday din Nana, kuma ita ce ta rage a yi wa a cikin yaran gidan. Hajja ta taɓa baki, kina ma ƙoƙarin riƙewa. Sun mayar da birthday tamkar wata ibada, duk shekara sai an yi sau 3 a gidan. Allah dai ya kyauta. Mama ta ce Nura faɗa min gaskiya, me ake in dai birthday ne an saba yi, mun kuma haƙura mun zuba ido tun da shi ma Hamzan bai ji maganar mu ba bare kuma matarsa, ta ya za a yi ta ji? Shiru yayi har sai da Hajja ta daka masa tsawa, baka ji ana tambayar ka bane? Adabiya ta soma kuka, ita dama akwai tsoro. Ta ce Hajjiya party din wedding anniversary din su za su yi na shekara 10 da aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abinda su mama suke faɗa. Hajjiya ta miƙe tsaye tana magana a hankali, lalacewar yayin naku hatta kai nan Allah ya shirya. Daga nan ɗakin Alhaji ta koma ta ci gaba da gyarawa. Mama da dubi yaran, yanzu dan Allah waye ya ce ku saka irin waɗannan kayan? Yaushe kuka siye su ma? Adabiya ta ce ji da muka je anti Izir ta ce ƙananan kaya za mu saka, shine muka ce mata ba mu da masu kyau, sai ta kai mu wani kanti ta siya mana. Mama ta ce lallai yarinyar nan ba ta nema wa kanta zaman lafiya a gidan miji. Shirin da ta ga mun yi dan ba ma son zama iyaye masu saka ido a lamarin gidan 'ya'yansu ne, amma wallahi idan na bullo mata ta bayan gida sai ta gane ƙaryar rayuwar Turai take yi. An gayyaci Mariya? Hamida ta ce duk su biyan, har yaya Ibrahim ma an gayyace shi da anti Umma. Mama ta ce su ma duk kanan kai aka ce su saka? Hamida ta ce ba mu sani ba, mu da kanan ta ce ta siya mana jiya. Mama ta ce duk su je su canja kayan tana zuwa. Nura ya ce har da ni mama? Ta harare shi, ban sani ba. A ɗakin Alhaji ta shiga tarar da Hajjiya zaune akan gado tana kuka. Mama ta ce haba Hajjiya, kukan iyaye ga 'ya'yansu bai taba zama alkhairi ba. Hajjiya ta share hawayenta da gefen dan kwali. To ya zan yi kaltume, yaran nan ko kaɗan ban goyi bayan zuwan sakana da karatu ba, amma Alhaji ya dage. Daga ƙarshe ya haɗu da mata a can, ita ma tashin can. Mama ta ce shekara 4 fa suka yi, ba wai tashin can ba, shi ma babanta ne ya je aiki. Hajjiya ta ce to ai ta zauna a can ɗin ko? Gaba ɗaya sun ɗauko wasu al'adu daban da ba namu ba, waɗanda ba su dace da addinin mu ba. Kina kallo duk shekara sai sun yi fati nasu da na yaran su. Sati kusan 3 da suka wuce ba nan ya kawo mana lessons ba, wai na Mother's Day, na Alhaji kuma na Father's Day. Aikin gama mu taɓa gaya masa ba dalilin bayarwa ba, kila ma da zagin sa zai yi. Duk wata rana da turawa suke ba wa mahimmanci yaya da matarsa suna yi, ko da ba kowanne muke gani ba, amma mun san ana yi. Su a dole rayuwar turawa suke. Mama ta ce ki haƙuri, yanzu zan kira shi a waya ya zo, dole mu sake masa magana ko mu haɗa shi da Alhaji. Wannan karan sun wuce gona da iri tunda sun so ɓata wa yaran mu tarbiyya. Hajiya ta ce Allah ya shirya mana, amma dan baki ji yadda raina ke ɓaci ba idan suka lifa suna kira da Granny din nan. Mama ta kwashe da dariya, ai gara na ni da ake kira Grams ba, yau da ba mu yi boko ba ai da mun sha kunya, tunda sai kin yi musu magana sau nawa kafin ma su fahimci abin da yake nufi. Kwata-kwata su
ba sa ma jin wai hausa sai turanci, a dole sai an bambanta su da 'ya'yan 'yan uwansu. To masu sauraro, ku saurare mu a shiri na gaba domin jin ci gaban labarin Zuhra da ma wasu daga cikin labarin da za mu kawo muku nan gaba. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kasancewa da Zauren Alkhairi TV.